Kasuwar Maliya lokutan baya muka tashi ni da wani sakatare na muna tunani muna wucewa za mu je Abuja sai muka tarar da wasu shanu a gefen hanya guda 7 sai muka yi tambaya wannan shanun aka ce mana cewa ai wani ne ya ba su fuloti ɗaya su fara ɗaure dabbobi a nan suna saidawa. Yaron da muka tambaye shi ma ba fulatani ba ne wanda duk suke wannan wanda suke kusa nan sun san cewa akwai wata 'yar kasuwa a can sama kusa da wani itace. Yawwa ga ma ɗaya nan gurin nan wanda su ne suka fara amma da na kirga shanu na ga shanu guda 7 ne sai na yi lissafi to yau idan na tashi ko sadaka zan yi in na ce zan siya wannan shanu 7 ɗin nan. Turome na'i e baali e ko donuɗen. Assalamu aleykum. Zan yi magana da zan amfani da harshe biyu kamar Hausa da kuma Fulfulde da donuɗen. Maganganu wanda aka yi wanda duk suka yi maganganu wanda suka ba da shawarwari Allah ya saka musu da alheri. A nan gurin nan muna da shamomi muna da shugabannin Fulani daga matakin ƙasa, arɗawanmu na jihohi da matasa masu kishin Fulfulde da sauran madakin da muke da su da shugabannin wanda wannan abin ya shafa wato su ne ainihi masu harkan dabbobi daga jihohi kamar jihar Adamawa wanda su tun jiya suka zo nan suka kwana. Akwai mutanen akwai mutanen jihar Yobe, mutanen Bauchi ma haka zalika nan suka kwana, da mutanen Jigawa da mutanen Abuja wanda muke tare da su a nan gurin nan. Wato na kira wanda suke manyan baki wanda suka taho daga nesa ne, amma uwa uba kamar yadda ake cewa chairman na jihar Nasarawa gani na Bala ya ce wai ni kan kaina Allah ya yi ni a Nasarawa kuma gaskiya ne. Wanda kuma akwai sirri wanda nake so in faɗa mana abin da ya shafi wannan kasuwa. Ni ba wai ina yin wannan kasuwa kamar yadda aka faɗa domin ni ba. Wannan kasuwa ce wanda yake tana da tarihi kwarai da gaske. A dalilin kafuwar wannan kasuwa har yasa ga yau ake nema ya za a yi a ƙara jaddada wannan kasuwa. Wannan kasuwar Maliya lokutan baya muka tashi ni da wani sakatare na muna tunani muna wucewa za mu je Abuja sai muka tarar da wasu shanu a gefen hanya guda 7 sai muka yi tambaya wannan shanun aka ce mana cewa ai wani ne ya ba su fuloti ɗaya su fara ɗaure dabbobi a nan suna saidawa. Yaron da muka tambaye shi ma ba fulatani ba ne wanda duk suke wannan wanda suke kusa nan sun san cewa akwai wata 'yar kasuwa a can sama kusa da wani itace. Yawwa ga ma ɗaya nan gurin nan wanda su ne suka fara amma da na kirga shanu na ga shanu guda 7 ne sai na yi lissafi to yau idan na tashi ko sadaka zan yi in na ce zan siya wannan shanu 7 ɗin nan har sai mun kaɗan. Sai na ce ya za a yi a nemi fili don saboda a ƙara faɗaɗa musu wannan abin nan. Bayan na tafi sati 2 sai suka biyo ni suka ce dan Allah kai ka zo ka tsaya gurinmu da Allah muna sha'awa. Mai filin nan ya ce mu tashi muna so a ba mu fili yadda za a yi a mana aro a biya mana
za mu buɗe wannan kasuwa. Sai na ce na zo daidai wannan gurin nan sai na sayi hekta ɗaya, sai na ce to dai in takaita bayani a haka dai dalilin wannan kasuwa muka sayi hekta ɗaya muka ƙara sai Allah ya yi dalili kasuwar a wannan lokacin ta zo ta tashi. To sai ana tunani da cewa Bello Bodejo watakila kamar ya yi kasuwa don ya samu kuɗi ne, wasu su koma gefe su yi wannan magana, wasu su koma gefe su ce kai a kai shanu kar a kai su nan a kai su ma can gurin nan wannan gurin nan. To amma ga duk wanda yake da hankali da kuma tunani da hangen nesa da kuma tsoron Allah ba wai da niyyar fatar da Fulani ba, kai ka san da cewa yau idan har za ka bani shanu na fi kowa son kuɗi daidai gwargwado, to amma idan kana son harka yadda za a yi domin ka yi ce za ka yi kishi ko za ka yi tunani ina kasuwa don in samu wani abu ne, to ka gangara nan ƙasa in karfe 5 ya yi ka gangara ka ga ina da shanu a nan gurin nan wanda ike shanun madara ne, shanun tatsa ne, daga dimoye sai kojunge sai kojunge sai dungil sai hange kai har hange bai yi wata gangara karfe 5 don Allah ya yi na yi shanu suna da kuma da yawan gaske wanda kuma kamar da na ce karfe 5 ka zo ka gangara za ka gan su. Sai nake tunani da cewa ai a nan kuma bakin titi ai akwai ya kamata a yi masallaci, na yi masallaci. Wanda suke tunani dama kasuwar ba za ta yi bauta kila to yanzu ba masallacin ta kasa, yanzu aka ba da shawara a yi ka ta fara a da masallacin. Yanzu da muka yi yunkuri za mu buɗe masallacin, wasu da suka fara zuwa suka ce a masallaci ɗaya fa bare ba a ƙara yin wani masallaci, sun je sun kama yin wani masallaci a can gurin nan. Na ga daga nan gurin nan yanzu kafin ka kirga rabin kilomita baka fita Maliya ba za ka tarar da cewa akwai masallatai yan ƙanana wanda aka yi duwatsu wanda aka yi menene da sauransu, wanda wasu gaba ɗaya ba za ka san wani irin mutane ba ne, wanda wasu su tsaya su yi sallah wasu su tsaya su yi abin. Kuma wani abun mamaki kasuwar Maliya ka zo karfe 11 na dare sai ka ga lokacin wasu mutane sun fito daga Yola ko daga wani ƙasa sun zo sun yi sallah sun kwanta sun fita taburma suna hutawarsu. Ganin haka na ce to wannan tun da dama abu an yi don mutane ne to a ƙara yi domin mutane, a ƙara yi tun da akwai lokacin yi ɗin kuma akwai fili na yi. A duk lokacin da zan wuce sai in ga mutane da shanu ana soke su a cikin tireloli. In yi tambaya wannan sanun a ce mun daga Mubi ne, wannan sanun a ce wannan daga Ngurore ne, wannan sanun a ce mun daga Ganye ne, wannan shanun a ce mun daga Yobe ne. Ya zamanto akwai lokacin da ni kan kaina sai da na kusa da dabbobi na domin saboda yawan shanun da ake sokewa a nan. Akwai kasuwanni wanda muke da su kamar Abaji, akwai kasuwar Kefi, akwai kasuwar Lafiya. Duk wata saniyar da aka sai da ita a Kefi da kowa na guraren nan sai kaga an kawo su nan gurin nan. Ina mutanen Kefi? Su shaida ne. Ga kuma wanda suke shugabantar wannan gurin nan haka. To don haka sai na je na yi roƙo muka haɗa kai muka ƙara siyan fili domin saboda ni Allah ya mun son abu biyu. Allah ya mun son jinsi na wato shine yaren Fulanci na duniya. Fulaku Allah ya mun son. Da na tashi a gidanmu wallahi ban ga komai ba sai ngari, tabbali, ɗali, kalbi, mige, ngeri nge hoɗɗi wallahi abin da na samu a gidanmu kenan. Idan yanzu in ka tambaye ni wani professional nake da shi in gaya maka wallahi emi andi ɗali. Emi andi karen, emi andi ƴolel, emi andi to wawi nayi, emi andi to wawa nayi. Wanda Allah masa wannan ilimi, wallahi to da wahala ka je ka kai shi cikin wani birni ka ɓatar da shi. Dalilin da ya sa kenan wallahi ni na zaɓa yau
ba ni da wani laifi a duniya gaba ɗaya. Laifi na idan ina da shi laifi na guda ɗaya ne, ya nake son fulani. Kuma wallahi fulani suna so na ni kuma ina son su kuma ina yin su. A don haka muka zaɓa muka zauna tare da mutane masu sayan dabbobi nan kusa wannan local government ɗin tukuna. Muka sake zama tare da mutane na wasu local government na jihohi. Mun tambaye su mun ji koke-kokensu, amma ina so mun sanar da ku da cewa ba fulatani dama gaba ɗaya irin na'in sai sun nuna hore muku. Suna gudanar da harkokinsu a hatsari ma duk inda na tuntuɓa gode mun suke yi. To a don haka mun yanka ranar 13 ga wata mu zauna tare da mu buɗe wannan kasuwa. Kasuwa ai tana ci yanzu a kowane ranar Juma'a. Wanda suke kawo dabbobi a kowane ranar Juma'a a nan gurin nan ina kallon su suna nan gurin nan. Mutanen Adamawa mutanen mu na nan kusa muna tare da su kuma suna cin kasuwa. Kuma tun da kun ba mu satar amsa ongi gai e kaɓe ko yeta ngaron min ɓeydi min mama yake bella gel min kaɓɓiɗi min ɓuri min yiɗuɗume. Don haka kasuwa kashi uku. Akwai wanda yake mi wodi ga mi soro yake to mi sori ga shi kenan daga dogo. Akwai wanda yake kuma shi yana sayan dabbobin. Kamar mutanen Adamawa ɗazu ne muka zauna tare da su. Mutum da ya ce wai shi yana bukata a sama mishi inda zai soke tirela 20 to sai mu fuɗi mu an yabe bin yallan da yallan da dan bakwa. Mun zaga har can mun abin nan, amma abin da nake so da ku mutane na Karo local government wato ko kuma in ce Kefi zone Tongaron Darwen Kepten Kobe to cikke mu ongoni ra cikke ɓe ɗo nane ma jokkiɗo fu e andi wuron yaako muɗo e andi nane e andi teppinel mum woni ariga ani akwai jikke wanda gudu mun saka illa iyaka a sa ku sa kanku ku sa wa kanku kwamiti ku ya ko juwaye ko masu saye ko masu sayarwa ku raba ma kanku gidanku ne wurinku ne ku raba ma kanku wannan guraren ba wuri na bane ku haka ku raba wa kanku waɗanda suka zo a ba aka ce wanda ya zo farko a bashi farko wanda ya zo na biyu a bashi na biyu haka za mu riƙe abin kamar da chairman Adon Adodi ya faɗa ni na san yana muku wayo ne amma yana kiwo na taɓa ga yadda ya turke dabbobinsa suna da abin nan ɗazu da muka zaga da shi ya ce mun to Holland da mi haɓata ya mi wi a shugaba da fa biya ɗum holluma to kaɓɓoton ɗi fa to wataƙila da na nuna mishi shi kadai wataƙila da bai ce a nuna ma a jihar Nasarawa ba amma sai na amfani da basira na ce a'a ka bari talakawan ka zai a nuna muku ta ina jin mun yaka don kana shugaba kar ka nemi abu kai kadai to ka nema ma mutanen ka kamar yanzu ku ai na nema muku ne to wannan abun ku ne mutanen Kefi zone ku zo ku kama cikin ku zo ku kama ku rarraba ku abu a cikin tsari a cikin hankali. Akwai mutanen Bade menene can gurin nan sunan su ba gita ta ba can gaba da Jagindi. Mutanen Jagindi Allah ya saka musu da alheri su suka fara sauke dabbobi masu yawa a wannan kasuwa a duk kasuwa kuma suna kawo dabbobi masu yawa. To don haka su ma ku haɗa kai kar su ji ban kira su ba ku haɗa kai tare da su ku je ku ɗiɗɗe ba kun san dana ɗaya cikin maɓɓe ke da funa ɓe ke da hirna ɓe ke da fombina. Allah maɗaukakin sarki ya kai mu ranar 13 ga wata. Ranar 13 ga wata wannan muna umurtan mutane, muna shawartar mutane, muna kuma gaya wa mutane idan Allah ya kai mu wannan go luma ulluma fula ku kala kullu bembira ɗo kusan kap waddana luma go na'i ɗum waɗata wargo e woodi kiɓɓe nayi e woodi sodoɓe nayi ko wallahi lumo ma ɗe e haɗa barka
ya da barka muɗum ga emi tabbiti da cewa to sodoɗa nagge gadduɗage maɗi fu kono a sori totonge joni sai ɗa heɓi riba da wake woɓɓe mu shaida kuma akwai maganar bambance o ɓuri o sodugo o ɓuri on to sodugo riskuno ɗum Allah ne ke ba da dama Allah ne ke ba da dama wani ya yi tirela ɗaya wani kuma ya ba shi tirela 10 ya ƙara mishi tirela ya ƙara mishi ya ƙara mishi ya ƙara mishi to haka Allah yake ga daman yi to don haka wannan ranar 13 ga wata mu fito mu kawo dabbobi kamar yadda masu saya suke zuwa daga kudu suke neman dabbobi a nan gurin to mu kawo musu insha Allah bara mu ji kunya ba kuma dukkan fulani da suke faɗin Najeriya ba kowa na wade kowa kuma ina san shi kuma kowa ina yi da shi kuma kuma na san kuna yi da ni Allah ya mana albarka Allah ya kai gida Allah ya kai kowa gidansa lafiya mutanen Bauchi State wanda suka taho su ma suna nema a nuna musu gurinsu za su fara kawo dabbobi suna ɗaurewa kafin wannan ranar su ma mutanen Bauchi dama a kuna da chairman kuma ɗan gida ne bismillah sai kwaɗu da jamomi wanda suke wakiltar mutane domin gaskiya wanda suke yi kuma domin gaskiya domin mutane sosai ku samu maliya menene sunanta? Maliya rai da rai tana nan sai kowa ya mana Allah ya mana albarka mun gode Allah ya sada mu ranar 13 ga wata a ranar 13 ga wata kamar yadda muka ce wani yana cewa ya yi magana a nan gurin wai ranar shan fura ta duniya to ni abin da ya sa na ce a yi ranar shan fura ta duniya ina da wani abokina amma abokina shi ɗan inugu ne ɗan kudu ne muna da harka na business tare da shi sai ya ce mu da Allah oga a cikin kwana 3 can bana nan na ce mishi ina za ka je wai su suna da al'ada wanda suke yi na kowane shekara buki na ce wani irin buki ne wanda zai hana ka mu yi harka wai suna da taron cin doya na duniya na ce taron cin doya na duniya wallahi da na kwanta ni na kasa bacci don saboda wai taron doya na ce taro ne za su yi na cin doya na kowane shekara suna yin shi wallahi da na zo na kwanta ba abin da ya ba mu a rai sai fura ya ce to wallahi ne ma sai na kirkiro ranar shan fura ta duniya to wannan za mu kirkiro shi ne wanda zai yi taron cin doya shi na duniya mu ma za mu yi taron mu na shan fura na duniya kuma ranar kowane shekara in ta kewayo shine za mu yi shine manufar kenan kada wani bai fahimci ina abin ya dosa ba in jarai sobbal in jarai dakere in jarai kune in jarai fu in yama nyame jidi fulda nyama ta fuka Allah zai yanzu ka ne Allah ya ari in ita Kanuri ta samu fura da nono mai dadi wannan music ta komawa Maiduguri duk da ana alakanta shi da Fulani a yanzu kusan babu kabilar da babu mashaya fura da nono ba a gida ba har a kasashen duniya. Fura da nono ta gyara alakar masoya ma'aurata da zamantakewar bil'adama saboda ingantacciyar taimakon da fura da nono ke yi domin tabbatarwa adana tarihi da kulawa da shi. Ƙungiyar Miyatti Allah Kautal Hore ta shirya gagarumin bikin shan fura na duniya a ranar inda fura da nono ne kalan fulanin gida ko salon damun fulanin kasashen Afirka, nonon shanu irin su kindurmo kala-kala da daman tsala har da hadin madara da nonon maliya mai sanya santin manta suna. A ranar 13 ga watan Disamban nan za a yi wannan gagarumin bikin shan fura da nono na duniya a sabuwar kasuwan dabbobi na Maliya, irinsa na farko a Najeriya, na farko a Afirka kuma karan farko a faɗin duniya. Biki ne da jagora farin alheri ya asasa domin tattala al'ada da raya zamantakewar Fulani da sauran kabilan Najeriya. Maza ku garzayo mu sha mu da nono, kwakwalwa ta washe, zuciya ta sanyi, hankali ya dawo fes. Fura da nonon ne dai sirrin wayewar Kanuri a duniya. 13 ga wata kowa zai sha fura a Maliya. Allah ya kai